Alhamdulillahi yau mun je asibiti domin duba Adam A Zango sakamakon accident din da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalili ne sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na bakin ciki akwai na farin ciki. Abin da ya faru na bakin ciki shine a yi hakuri, duk da an ce min Aminu karka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina bukatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na bakin ciki, ina kuma bukatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na bakin ciki. Abin da gani na bakin ciki shine halin da muka ga Adam A Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi, ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A Zango addu'a, Allah ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A Zango da ku fito ku taya Adam A Zango addu'a. Adam A Zango ya ji ciwo, duk da yana matukar kokari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya daga musu hankali. Adam A Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A Zango da Lilinbaba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilinbaba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilinbaba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu, a yafi juna. Duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye sabani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilinbaba da Adam A Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da sabani da Adam A Zango ta bangaren Lilinbaba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau, wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilinbaba na da matukar tasiri da amfani a rayuwar Adam A Zango, haka Adam A Zango yana da matukar tasiri da amfani a rayuwar Lilinbaba. Amma sakamakon abin da ya faru an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilinbaba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi, in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilinbaba ina tuka mota kuma ban fi karfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilinbaba, ka kai mu kira ka gurzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da sabanin abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na bakin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakaninka da shi, ka jajanta mai. Lilinbaba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka. Annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani sabani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilinbaba ya je, nima na je, Yariman Zamani, su Zifa da sauran al'umma duka Lilinbaba ya kira mu daga Abuja, ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin sabanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilinbaba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilinbaba da alkhairi. Adam A Zango Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa kafara ne. Wannan shine.